kuma suna sana'a shi yasa sai suka zauna lafiya wanda in kana so ka zauna lafiya sai sana'ar ka tafi bukatar ka yawa kai ne bugacin kai ne nemocin kai ne hadocin to sai kaga lamura su ne maka kyau amma a rana kana kashe 1000 ko kana da bukatar 1000 amma baka iya samun 500 akwai matsala akwai matsala sannan wannan 500 din ma fa kawai kana da lafiya ne to in kuma ka kwanta a asibiti me kake tsammani kuma ranar tana zuwa duk mutumin da a rana yake kashe 1000 to ya kamata a ce yana saving akalla 200 ita wannan 200 ta in ya kwanta asibiti ne dan lokacin da kake da lafiya kake zuwa ka samu 1000 in baka da lafiya fa ba za ka iya zuwa samu 1000 ba kuma in kana da lafiya kana cin 1000 a rana to fa in baka da lafiya sai ka ci 1500 saboda bukatar kuma karuwa take kuma neman babu to amma wannan baya cikin budget din mu yanzu a rayuwa shi yasa mabarata suka yawa a cikin mu mutum da kafarsa ta kama ciwo zai zo kofar masallaci dan Allah kafa ta ce take ciwo lokacin da Allah ya saka maka ita kake ta walwalawa me kai da ita kamar mota ce kana hawa kana goge tayar ai ka san akwai ranar da zaka yi me zaka ci taya to me ka tana dare wannan ranar kaga ya kamata in zaka burga mota ka san ina zaka je inda zaka samu ni dan in ta ci taya a sai mata to kafar kama da kake burga ta ka tafi lokacin da kake da lafiya za ta ci taya fa akwai ranar me ka tanadar mata wannan ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu ba tawakkali bane ba wai yadda da Allah bane kawai ka zama dolo a rayuwa baka juya taro ya zama sisi ka manta da cewa akwai ranar da zaka buƙaci kuɗi kuma kuɗin nan na dole gwanda in kana da lafiya in baka samu me mai ba sai ka ci garin rogo amma ita lafiya ba a yi mata haka yanzu a ce baka da lafiya a asibiti ga panadol ko ka shafa nadal ko ka hakura me za a yi ai dole sai an shafa nadal dole ne inda lafiya ne an ka rasa tuwo sai ka sha ruwa kai ta hamma ka hakura saboda a lokacin da lafiya zaka dauki haka to gaskiya ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu adalci musamman matasa abinda yasa nake yalwata harshe in nazo magana sana'a saboda mafi yawancin wanda kuke gaban mu matasa ne mu din ma matasan ne to mu yi amfani da kuruciyar mu wallahi karka kuskura ka tsufa ka zama tsohon almajiri duk tsohon almajiri da ka gani saurayin zauna garin banza saurayi aka samu yanzu Allah ya baka karfi ya baka zuciya ya baka lafiya dan ka gina ka tarawa abinda in ka tsufa zaka yi me zaka mora amma in ka ki kai ne bin inuwa daga waccan inuwa sai ka koma waccan inuwa sai ka koma waccan inuwa ita kuma rana ko dan da kai take yi rayuwar ka tafiya take ba jiran ka ake ba kana nan baka da gashi a haɓaka zaka ga ya fito kana nan baki ne zai fara fitar da me fari to kaga ita duniyar tafiya take kana aiki ko baka aiki ita yi take da ka miwa kanmu da kanmu tanadi tun kafin ranar siyan abin siya ya zo bahaushe ya ce yaro nemi kuɗi tun abin siya bai zo ba dan akwai abin siya ranar ta za ta zo shi yasa idan ka tsufa ka zama tsohon almajiri mana saurayin da bai yi amfani da rayuwarsa ba kai shashantar da rayuwarka kai ta shirme kai ta hayaniya musamman yanzu zamanin waya kai ne wancan shirman kai ne wancan shashancin duk ka bata lokacin a banza to in ka tsufa kana ji kana gani zaka so a tausaya ma ba za a tausaya ma ba saboda kuma in ba a tausaya ma ba ba a yi laifi ba farkon wanda ya fara cutar kansa kai ne farkon wanda bai tausaya wa kansa ba kai ne da ka tausaya wa kanka kai ma zaka ji daɗin rayuwa kamar yadda kowa zai ji ba wanda aka turo shi duniya da kuɗi duk wanda kaga ya samu a nan ya yi me ya samu kowa tsirara uwarsa ta haife shi ba wanda aka turo shi duniya da ATM card aka haife shi ya taho da ATM ɗinsa na zarar kuɗi kowa haka ya zo empty duk wanda kaga yana da kuɗi a account shi ya je buɗe wa kansa ya yi sana'a ya zuba to da haka sai ya ɗiba da haka mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu da kanmu gata musamman matasa kuma musamman a gari irin na Kano mai albarka garin da wasu ma suke shigowa daga wata ƙasar su zo su ci arziki amma kai kana garin ka zama wai baka da aikin yi wai kaga saurayi a Kano yana cewa a bashi aikin yi nawa samarin da ka sani daga wata jihar suka zo garinku suka yi kuɗi wani ya turo su wani ya kawo su